ku bani taken Najeriya. Tawagar bankin Zan duniya. yaba ma 'yan bankin duniya. World Bank Ana Najeriya. ina nufin World Bank ja. Tawagar bankin Sakon na duniya. har da barkar ne zan biya. Tawagar bankin Kwamishina duniya. na tsafta mai gaskiya. World Bank Wambai na Najeriya. farkarin 'yan Najeriya. Aya. Tawagar Na bankin mun tare duniya. da saki irmalin fashiya. World Bank Najeriya. Kira ara mai kafiya. Tawagar bankin Ni ne na ce duniya. batun bankin duniya. World Bank Masu taimako Najeriya. akan fannin lafiya. Tawagar bankin Masu taimako duniya. akan fannin zaizaya. World Bank Masu taimako Najeriya. a shi shuka itaciya. Tawagar bankin Su duniya. ko'ina da su dukkan nahiya. World Bank Suna da Najeriya. taimako kowace area. Tawagar bankin Hanyar duniya. ruwa da kwalbati koko gada. World Bank Kuɗi Najeriya. suna da damdam in an gwada. Tawagar bankin Yusau a duniya. bangaren wasu bayan cida. World Bank Najeriya. Su sun zarce 6,000. Tawagar bankin Watansu da duniya. ya tsaftace hada-hada. World Bank Najeriya. Yankin Najeriya. World Bank Daga Najeriya. shugaban ta ko za ku yi tambaya. Tawagar bankin Amma na nan duniya. kasar mu ta Najeriya. Aya. World Bank Shi bai Najeriya. shakuri jan namijin duniya. Tawagar bankin Gwarzon duniya. gwazon profeso kunjiya. World Bank Najeriya. Da jar ita ma ta iya. Tawagar bankin Da ta duniya. bangaren ni mabuta biya. World Bank Najeriya. Wani ban Najeriya. Tawagar bankin duniya. World Bank Najeriya. Gayin da ka gan su tofa alkhairi ya zaka. Tawagar bankin duniya. Wani ban Najeriya. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya saka. Tawagar bankin duniya. Kireshen Najeriya. Duk inda ka gan su tofa alkhairi ya zaka. Tawagar bankin duniya. Na gode. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya saka. A kaza tallawa zarafu mai mulkin duduka. Tawagar bankin duniya. Sarkin sarki buwaye ka zarce ma haka. World Bank Najeriya. Dan nisan daga Amina Mustapha tushen waraka. Tawagar bankin duniya. Mutuncin ahali da ashabu na sanya duka. Tawagar bankin duniya. Walban Najeriya. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya saka. Walban zan yi mabaituka bankin duniya. Tawagar bankin duniya. Su suke ansasa ayyukan da ke gaure nahiya. World Bank Najeriya. Kaɗan za na faɗa ga ayyukan nasu ku bibiya. Tawagar bankin duniya. Al'umma ta kasa ana ta godiya jimla a mu duka. Tawagar bankin duniya. Thank you. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Ma'anar wani banka kwana ce da ku bankin duniya. Tawagar bankin duniya. Ko ina so da akwai su har ƙasa ta Najeriya. World Bank Najeriya. Inda duk za a yi tallafi ga al'umma su kiya. Tawagar bankin duniya. Sama ko ƙasa har ma hagun da daman da su riga. Tawagar bankin duniya. Walban Najeriya. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Su ne suka sa ake kashin shuka itatuwa. Tawagar bankin duniya. Domin hana zaizayar kasa bata garuruwa. World Bank Najeriya. Bankin wani ban yana ta bullo da abubuwa. Tawagar bankin duniya. Wurin sa taimaka kasa a sha musu haɓaka. Tawagar bankin duniya. Reshen Najeriya. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Ga dam nan saboda samar da ruwa a nai. Tawagar bankin duniya. Haɓaka noma gami da kiwo kullum anai. World Bank Najeriya. Na ji ƙauye birni dubun da ayi kullum sunai. Tawagar bankin duniya. Suna da wani banga Allah shi kare girman shi da ɗau. Tawagar bankin duniya. Reshen Najeriya yawa. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Ga kuma iya ruwa gadoji da suke mana. Tawagar bankin duniya. A tsarin neman ku ayyuka nan suka bayyana. World Bank Najeriya. Wani ban a kasar mu sun zama bangon jingina. Tawagar bankin duniya. A wajen gigina al'ummar kasa su zama warraka. Tawagar bankin duniya. Reshen Najeriya yawa. Duk inda ka
yi hattara. World Bank Najeriya. Aikin wani bank da sanni zan zana dubu tara. Tawagar bankin duniya. Shi bankin duniyar ga ya zama kirjin duka. Tawagar bankin duniya. Reshen Najeriya yawa. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Banar musu tattara ta dan kiwon lafiya. Tawagar bankin duniya. Kuma su ke sarrafa ta dan taki mun ja. World Bank Najeriya. Dan ai noma abinci ya ishi Najeriya. Tawagar bankin duniya. Tunawa ana godiya da yin aikin mu duka. Tawagar bankin duniya. Reshen Najeriya yawa. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Wani ban ko ina da shi za mu yi tutiya. Tawagar bankin duniya. Musamman a jihar Bukar tunawa na godiya. World Bank Najeriya. Wani ya ta biya sabulu bayanin su ku bibiya. Tawagar bankin duniya. Duk wani dan kansunan mu zai murna yin haka. Tawagar bankin duniya. Wani ban Najeriya. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya Za zaka. mu yi batun gwamnatin da dai shi ne jijjige. Tawagar bankin duniya. Yan adaltijai na arewa shi ɗaya ne ya rage. World Bank Najeriya. Mata wallan Hausa Aminu kai ɗaya ne jijjige. Tawagar bankin duniya. Masari dallacin kansunan mu ka zarce ma haka. Tawagar bankin duniya. Wani ban Najeriya. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Da waken soya yana gari wakar ta daga. Tawagar bankin duniya. Ajumanir Yakubu masu jayayya sun buga. World Bank Najeriya. Mataimakin gwamna kai da gwamna mun tura mun daga. Tawagar bankin duniya. Dubuti gwamnan kasunan muturmi mai sha daga. Tawagar bankin duniya. Wani ban Najeriya. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Daga nan kuma zan je na gaida LLG kun sani. Tawagar bankin duniya. Mustapha Inuwa jinjina gurin daga can zamani. World Bank Ku Najeriya. tara mun tare sagiri dan malam basu ina wuni. Tawagar bankin duniya. Da fararren injiniyan da an murza an daka. Tawagar bankin duniya. Na gode. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Da furofesa shi bai shuhudu da ragatan kautiri. Tawagar Aya. bankin duniya. Shugabanmu na walban kasar mu ta riki babban shiri. World Bank Najeriya. Dan furofesa shi bai shuhudu ya yi babban shiri. Tawagar bankin duniya. Furofesa shi zuwan shi komai na haɓaka. Tawagar bankin duniya. Na gode. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Ta jar a gile ta mutunta ni mabu ba gardama. Tawagar bankin duniya. Ko mu ce titi yana ta bangaren da itacen sama. World Bank Najeriya. Daga ta Salisu Dahir yanzu ya zama kogin zuba. Tawagar bankin duniya. Dan ani mabu ba a musu da shi tarin ne haka. Tawagar bankin duniya. Wani ban Najeriya. Duk inda ka gansu to ba alkhairi ya zaka. Darakta ecological research ma haka. Tawagar bankin duniya. Da Alhaji Abubakar MKG ne. World Bank Najeriya. Ga kuma injiniyan ma'ashir kirjin duka. Tawagar bankin duniya. Kaga ashir yana kula mu ba shakka mu duka. Tawagar bankin duniya. Wani ban Najeriya. Duk